sirrin zuciya. Ai baka sani ba, wallahi a duk lokacin da na ganka cikin irin wannan yanayin nakan shiga matsanancin hali ne, saboda gaskiya bana son duk wani abin da zai taɓa min lafiyar ka. Kamar wani da gaske. Da gaske mana? Da gaske mana. Sirrin zuciya. Sai dalla malam da ka ta dalla. Ta watsa mu ruwan saboda kai baka san darajar sutura ba. Haba malam. Menene na zagin ta dan ta ma abu bisa rashin sani? Gaskiya na faɗa miki. Ƙarya yake. Maganar wannan ba shi ne nasara ba. Kamal, ni wai me yake faruwa ne? Bai dai me yake faruwa ne tun ɗazu da ka zo ban gane kanka ba. Bash ba za ka gane ba ne wannan matsalar ba irin yadda ka saba ba wancan ba ne. Please Bash, ina cikin tashin hankali. Zara, dan Allah ki taimaka mu. Zara ba zan iya rayuwa ba sai da ki. Waɗannan maganganun na kan ba za su yi tasiri a kaina ba. Abu wata alama ne. Jina ke zuciya ta kamar zata. Kuma ina jin kaina ne. Sirrin zuciya.